bana ke ce Ummu Abiha, Ummul Shurafa Unana Sharifiya. Dokar jikin shugabana ke ce Ummu Abiha, Ummul Shurafa Unana Sharifiya. Dokar jikin shugabana ke ce Ummu Abiha, Ummul Shurafa Unana. Farko na sanyo sarki buwayin da ke dare rana, mamallaki na ka bani dama in tsara yan baitukana. Wurin sharifa na nazima begenta na sa raina, lamuni gare ni kai za ka tallafa min, sai ka nufe ni ne na rera sharifiya. Dokar jikin shugabana ke ce Ummu Abiha, Ummul Shurafa Unana. Da do salati gare shi gwarzon garin Makka da Madina, wannan da saukar rahama ce ga kaunuka fa annabina. Wa alihi har da sabihinsa dole cikin baitukana da wasalina, ni dai yana gare ku ba za na tsallake ba, sai na sauko ku duk shehunaina sharifiya. Dokar jikin shugabana ke ce Ummu Abiha, Ummul Shurafa Unana. Salam alaiki diyar mutunci da makaramci Batula, shauki nake ji idan ina rera baitukan ki Batula. Duk zuciyar da take da sanki wallahi ba ta da kasala, na durkusa na yi risinawa, ne za ki tallafa min, ruhi da majiki na Batula sharifiya. Dokar jikin shugabana ke ce Ummu Abiha, Ummul Shurafa Unana. Mai sarauta cikar mukami yana gare ki don babu tamkar kibinta. Sayyadatin nisa'il alamina ilahu ne ayyabata, dokar jikin ɗa shugaba sannan ya ce a soda, duk wanda ya rike ta ya rabauta sharifiya. Dokar jikin shugabana ke ce Ummu Abiha, Ummul Shurafa Unana. Mu dai muna san kiran mu fansa gare ki ne za mu bada, mu hori duk zuciyar mu indai a kanki ne babu ganda. Ta sarrafin rayuwar mu ku ne a kan gaba ki shaida, in kika so kowa ma ya ƙi mu, shaidar ki ta wadata, har ma ga shugaba na binta sharifiya. Dokar jikin shugabana ke ce Ummu Abiha, Ummul Shurafa Unana. Mai kyawun suna da ba'irinta ke ce guda ɗaya azima, Ummul Hassan da Husaini ‘ya'ya ne gunkiya ma'asuma. Duk wanda ya ce fa baya kaunar su ni garan bai da kima, aljanna ma sai wanda duk ya so su shi za ya yi rabauta.
in ko ya ki su ayya tsiyata. Sharifiya to kan jiki shugabana